gaba. Kin san dole sai da ke duk mata ba za su kai ki ba. Soyayya salo-salo ne a wurin ki na san su jarumata. Ganin ki a kusa da ni shi ke kore min ishin ruwa. Da zarar na ga babu ke sai kunci in dinga damuwa. Soyayya kamar fure in ya fito to sai fa ban ruwa. Ni gonar ki za na zo ne shuka ya fito soyayyata. Kin san dukkan zuciya na san me yin kyautata mishi. Dan kuma aka kuskure sai kiga fuska ta yi yau fushi. Wane ne yake gaba fanteka ne ko ku akwashi? Ni dai dole sai da ke in ba ke to babu rayuwata. Zuma wai in ce ni za na ɗaurake ga kalma a zahiri me za a yi da farin da ya jike ke kin yi rawar gani ke ce mai mulki a zuciyata. Zamanin da za a yi duk soyayya ce abin aga yi sa kaushi a kwanciya in zai tayar sai ya bubbuga. Ni ne jarumin maza duk mai musu sai ya zo ya ga don tsara da sassaka bai hana gamji yi nishaduwa. Ummi ce sarauniya wai ya zane ne in babu ke, kalma ce guda ɗaya zancen ƙauna ne da ni da ke.